gare ni kare da kiyo nisa, oh ya kito kar ki tafi, ita nake so za ta tafi. Abokanai na ku zo ku ji wai me zana ci soyayya ta kama ni, tambayi me ke damuna, Fatima ce a ruhina, Fatima ke ce burina, Fatima ke ce tsarina, baki ban iya ci ba, Fatima ke ce mahaɗin ruhina, Zara ke kaɗai la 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 la. In kuka ganni ina ta nishaɗi, abokai ku ce musu Fatima ce ita kaɗai, bacin hanta ko yaushe Fatima wannan shi ke damuna. Allah sarki Fatima, Zara Fatima ne muke baitin soyayya, Zara ke kaɗai na bincike na kewaye duniya, kamar kisan ba a samu ba. Duk wata mai suna kaji an ce Fatima to ta kware kan soyayya, sannan ga haƙuri da biyayya. Fatima Zara suna gadiyar manzona, Fatima Zara ta hogona ba na fulawa, Shamsi ke baiti gonki kin wuce mata, Alƙur'ani har da hadisi Fatima ga digiri a kwakwalwarta, al'azakar ne tsarinta, kullum ba ta zama kadan wuta. Inda ka hango Fatima outside, aikin ummani ko baba ko makaranta, Fatima ba ta rabo da likafi ko na tayin, fuskata ta alkinta. Inda ta hango wanda ya girme ta, Fatima sai ta gaida shi halinta, Fatima ba ta jayayya sa'insa, ba ta faɗa da ƙawayenta. Allah sarki Fatima, Zara Fatima, unguwa fulawar soyayya, zo nan marmaza na yokewar Zara Fatima, Shamsi yake baiti gonki, zo nan marmaza ke ci abincin ruhi na, Zara Fatima. Wanda ya san dai ba shi da Fatima gare samu, sannan zai san daɗin soyayya. Go mix.